matsayinka na wanda kake so ka samu miliyoyin kuɗaɗe ko biliyoyin kuɗaɗe, ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Idan ka canza abubuwa guda biyu da zan lissafa a cikin wannan bidiyon, a ɗabi'arka da mu'amalarka da tunaninka, tabbas definitely insha Allahu za ka samu nasara a rayuwarka. Abu na farko shine ka canza tunaninka, domin kuwa ita wannan tunanin da kake gani idan har baka canza shi ba, ita ce za ta iya dakile ka ka tsaya a inda kake ba tare da ka yi achieving babbar abin da kake so ka yi achieving ba. Ka zauna ka tambayi kanka, damammaki nawa ka samu a rayuwarka amma wannan tunanin ya sa ka yi losing ɗinsa. Na san ka taba haɗuwa da manya-manyan opportunities wanda idan har ka yi taking risk a lokacin ka yi amfani da shi, a yanzu ka zama wani abu a ciki. Amma duba da wannan tunanin yasa har yanzu kana nan a inda kake. Yana ce maka ka bari sai gobe, sai next week, sai wata ta kare, sai ka zo daga makaranta, sai ka samu lokaci, yanzu baka gida, sai ka dawo da dai sauransu. Waɗannan manya-manyan excuse ɗin da tunaninka yake baka a duk lokacin da kake so ka fara wani abu mai muhimmanci, wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai hana ka samun nasara a rayuwarka. Don haka duk wani opportunity da ka samu daga yau, ka fara a lokacin. Wannan shine matakin samun nasara na farko a rayuwa. Na biyu shine duk abin da za ka yi, kada ka ga kuɗin da kake bayar domin samun ilimi. Da yawan mutane suna kashe kuɗinsu akan abin da baya amfana da rayuwarsu. Da yawan mutane sun zabi kashe kuɗi akan abin da baya amfana da rayuwarsu a maimakon su kashe kuɗinsu akan ilimi. Yanzu misali, wannan biro a yau idan na ɗauki ko naira 1000 ko 500 ko 100 ko nawa dai ya danganta, na siya wannan biro, nan da wasu lokuta kaɗan wannan biron zai zama babu. Wannan biron da zai zama babu, amma abin da wannan biron ya riga ya rubuta ba zai taɓa zama babu ba. Bi ma'ana abin da na koya ya zauna a kwakwalwana ba zai taɓa zama babu ba. Babu wanda zai kwace min. Amma wannan biron yanzu ko nawa na siye ta, wani zai zo ya kwace wannan biron ya tafi, kuma babu yanda na iya. Amma abin da yake cikin kwakwalwata sai dai in mutu da shi. Kuma duk inda na shiga, abin da yake kwakwalwata zan yi amfani da shi in ci abinci da shi. So don haka kada ka bari wani abu ka fifita shi sama da ilimi, musamman ma ilimin digital skills, ma'ana ilimin online. Yanzu mutane da yawa tunaninsu a online ba a samun kuɗi, a online kaza da kaza. Ka cire wannan tunanin ka ajiye shi a gefe, domin duniya ta fi ƙarfin yadda kake tunanin yanzu. So idan ka ji daɗin waɗannan abubuwa guda uku da na yi bayani a cikin wannan bidiyon, just ka danna mana alaman follow, kai sharing domin wasu masu amfana. Ka rubuta mana ra'ayinka a comment section. Kar ku manta, sai mun haɗu a bidiyo ɗinmu na gaba. See you in next.